kar ku yadda ku ƙara posting a TikTok ba tare da kun kalli wannan bidiyon ba, saboda abin da zan nuna muku a bidiyon nan zai taimake ku in har ba ku san wani irin post za ku yi ba, kuma yanda za a yi in kun yi post ya tafi viral. Kuma abin ba wuya, bari an buɗe TikTok ina na nuna muku. Da farko dai zuwa wurin search za ku yi, in kuka je wurin search sai mutum ya zaɓi niche ɗinsa ko kuma ɓangaren da ya fi ƙwarancewa. Kamar ni digital marketing ne na fi ƙwarancewa, sai ku danna search. In ku danna search zai nuna muku videos daban-daban na wannan abin da ka yi sacin ɗin, sai ka danna dot ɗin nan guda uku na sama za ka ga filter, sai ka yi clicking akan filter nan inda aka sa sort by, sai ku sa like count, sai wurin video category ku bar shi a yanda yake, sai kuma date posted sai ku sa this week, zai nuna muku videos ɗin da aka yi this week da suke da likes da yawa, sai ku danna apply. Kuna danna apply to duk wa'innan videos ne da aka yi su wannan satin da duk suka tafi viral. To bayan kun ga wa'innan videos ɗin za ku ɗauki videos ɗin nan ne ku duba ku ga wanne ne za ku iya